Assalamu alaikum masu bidar waƙena. Na zufka da na ku yarima ku kai lakabina. Na zo da bayani cikin ta hudun waƙena. Kaddar so ta zamto sanadin kukana. Kaddar so ita ce sanadin kuka na idona. Don kun je bayani umarni gun ummana. Na ce mata umma ki tallafi ruhina. Ine mata so da ƙauna ya fi faɗin bakina. Batun in bar ta tamkar zare rai a gurina. Don zan iya rasa kaina wayo ummina. In na kwanta barci ita ce a mafarkina. Kai hatta kan waya hoton ta madubina. Sunanta na sama buɗin handset ɗin gona. Harufan sunanta su ne sirrin bankina. In ka ban sunanta zan amsa sanadin ƙauna. Hadda dandalin WhatsApp ita ce kan dipina. Mama da Allah ki duba kar in rasa ruhina. Muna san juna burin mu auren ƙauna. Nan ummana ta ce mini ɗan yaro zauna. Zan baka bayani dan ka ji dukkan hujjojina. Abba a gurin ta baya so gashi ma ya nuna. Ya fi mu kuɗi zai iya karmi ni kai a gurina. Ni na tsoro ne kar mini da a gurina. In kana san janna kai biyayyar umarnina. Kan in ce komai sai na ga an faɗo a gabana. Yarinyar ce ta faɗi tana ta kiran sunana. Kalmar ƙarshe idan da rabo wataran magana. Ina kallon idan ta kwata mutu ne a gabana. Ko motsi ba ta yi da alamu sun nuna. Babu rai a jikinta kuka a idanuna. Kowa na kuka babanta ya damƙe hannuna. Ya ce tun da ta yi ta mutu kai ne sila a gurina. Dole in ɗaure ka domin babu kamar ta gurina. Likitan sai ya ce ba lallai mutuwa a zatona. Ko mu je asibiti ko su ma dai ma auna. Ko ma menene binciken da muka yi zai nuna. Muka ɗau hanya hawaye ke ta zuba a idona. Ina sake ina rasa ta ina zan kwana. Da zuwa muka zauna kasa ta a ɗakin auna. Zan bi su ciki likitan ya faɗa mini wai in zauna. Ko kaya tike ni dan ta mutu ne a ganina. Mun haura awa shida fargaba duka a gabana. Likitan ya fito ran shaɓace ya doshi gurina. Sai ya ce ta nan take jiki ya ɗauki bari na rike ummana. Sai ya ce ta farfaɗo ya faɗa a cikin ina. Da shiga sai na ganja nan ta mun kallon ƙauna. Ummana sai ta ce ta yarda a sama na rana. Abbanta ya ɓata rai ya faɗa a cikin kunnena. Wai zai tafiya Legas ya dawo ma zauna. Na gade bai san auren malamu duk sun nuna. Anan aka sallame mu gida kowa zai kwana. Tana ta faɗa min kai na baiwa ruhina. Na zufka da kai mini auren mu cikar burina. Da na je ni gida ina ta tunanin aurena. Da kyakkyawar ɗiyar gadiyar dar ummana. Abanta kaɗai nake ji zai iya sukana. Ya hau hanya ta Legas
ashe yi ban kwana. Kwatsam yayi accident mutuwarsa a kunne na, kuma ba gawarsa dan motar ta ƙuna. Akai addu'ar rashin sa da dukkan dangina, bayan mako guda 4 sai auren ƙauna. Aka shashagari na aure namu da mai suna, ina masu ce da ni ƙaddarar suna kaina. Soyayyar gaskiya samunta akwai kuna, ba na duban wuya tunda na cika burina. Aka mun manaja kuɗaɗe na ta suna gona.